da yake gabatar da ƙudurin a yi kira ga gwamnatin jihar Kano domin ta umarci ɗan kwangila ya dawo ya ci gaba da aikin titin sheik salga wanda ya tashi daga goron dutse zuwa jakara kuma ya haɗe ƙananan hukumomin dala da kuma wani ɓangare na ƙaramar hukumar birni da kewaye. Ɗan majalisar dokoki na jihar Kano mai wakiltar ƙaramar hukumar dala honorable Lawal Hussein Cediyar yan gurasa ya bayyana cewa titin an shafe shekaru 7 ana yin sa kuma akwai matsalar ambaliyar ruwa da kuma lalacewar hanya da matsaloli da dama da suke damun al'ummomin wannan yankin. Daga bisani majalisar bayan tattaunawa ta buƙaci gwamnatin ta jihar Kano da ta sanya ɗan kwangilar dawo ya ci gaba da aikin kamar yadda ɗan majalisar ya bayyana lokacin da yake mana ƙarin haske kan wannan ƙuduri da ya gabatar. Kira na yi da a dawo kan aikin da ya tashi titin da ake kiransa Sheikh Mudi Salgarol, wato titin da ya tashi daga jakara ya bi unguwar cede yan gurasa, unguwar yan muroci, unguwar mararraba, malladan, yar kasuwa, bakin ruwa, dirimin kai gama har ya kawo mahaɗar titin goron dutse. Wannan titi kamar yadda na faɗa yayin gudanar da ƙudurin ya kai shekara 7 yau ana yin sa, an kasa kammala shi. Shine na yi kira da gwamnati, dama na taɓa yi kusan yau wata 11 a dawo kan wannan aiki, a yi mana shi da magudanun ruwa na kankare gefe da gefe. Aikin nan yana da matukar amfani ga al'ummar wannan yanki, domin gwamnati da za ta yi azanci ma an yi shi da ya rage mata tsada, domin an yi aikin nan ya kai kusan 1/3 na yinsa amma an bar shi. Mutanen guri kuma suna ta wahala yanzu, musamman lokacin ruwa, shiga gurin nan da fita aiki ne. So wannan shine dalilin da na yi kira da gwamnati da a zo a sauƙaƙa wa mutanen waɗannan unguwanni inda suka tashi daga jakara ɗin zuwa goron dutse, wannan titi mai suna Sheikh Mudi Salga Road, a kammala mana shi, a yi magudanan ruwa na kankare, a cire wannan kwarkwaro domin ya ba da damar wucewar ruwa musamman a irin wannan damuna mai zubar ruwa mai yawan gaske. So kuma alhamdulillah gidan ya amince, mu ne wa Allah godiya. Allah ya sa gwamnati ta ji kan waɗannan al'umma da muke wakilta a dawo a yi mana. A wani ci gaban, ɗan majalisar dokoki na jihar Kano mai wakiltar kamar hukumar doguwa honorable Salis Ibrahim Ruiruwai ya gabatar da wani ƙudirin da yake kira ga majalisar dokoki ta jihar Kano da ta yi kira ga gwamnatin jihar Kano domin ta sake gina wata gada ta shuburu da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar da yake wakilta, wanda ya bayyana cewa a baya-bayan nan ne dalilin wannan gadar wani lokaci ana ruwa sai da gadar ta sanadiyar mutuwar mutane 18. Majalisar ya mana ƙarin haske bayan kammala zaman majalisar. Maganar da na tashi na yi a kai ainihi ita ce zancen mutane guda 18 da Allah ya karɓi ransu ta dalilin hatsari na ruwa. Abin da ya faru shine sun je harkokin kasuwancinsu a cikin Riroy, kuma kamar yadda Allah ya tsara guda 16 daga cikinsu gabaki ɗaya mutanen gari ɗaya. Wadda mutane guda 2 ne suke daga wani gari daban, so sun shigo mota wacce ke kamar golf station wago kafin yadda ake tuttura mutane sun shiga da yawa. To kafin su baro Riroy an fara ruwa, kuma yanayin gurin namu shine idan an fara ruwa mu muna kamar sama ne, so watakila an fara ruwa ma zai dauke kamar minti 20 ko 30 ka zo ka wuce wannan gada ba tare da ruwan ya sa. Wani lokacin da za ka samu isuwa gurin watakila a daidai wannan lokacin ne ruwan zai sauko. To haka yadda ya samu ga waɗannan sun taho sai suka zo kusan a daidai da ruwan ya riga ya zo. Wannan kamar gada ce wacce take ta yi ƙasa sosai kamar malale, saboda haka ruwa ya zo da ƙarfi da ya zo sai ya tura wannan mota ya tafi da ita. Saboda haka Allah cikin ikonsa baya da za a ɗauko, baya da za a cece su. Daga majalisar dokoki ta jihar Kano, Subabula ce ɗayan gurasa a labaran Standard Boys Television.